don akwai rashin rashin lahiya wanda har jama'a sun saba da shi ko mai hadari amma duba kula mai ba domin ina sheda maka abinda malaria ta aka mutu dalilin ta dan lokacin da anka ce wannan rashin lahiya shigo to ya anka tantata da wannan rashin lahiya da malaria in Allah so na malaria suna hanyawa don haka mu roki Allah tsari da kuma kariya ga ubangiji ga duka babu shakka ba mai shakka wannan rashin lahiya akwai ta kuma ta haddabi duniya kuma abinda an magani koma ma Allah kuma idan al'amari na cuta ya zo to ba cewa aka yi nisanta al'umma ga Allah ba shi an magani idan lokacin da mutum na lahiya lau to ya zama mai tsoron ubangijinsa lokacin da mutum ya ga alama ta ya lahira ya zama mai tsammanin rahama Allah dan adam ya zauna bainal khawfi war raja azkar suna da yawa waɗanda annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ambata waɗanda duk wata warada mutum ya fada cikin ta in Allah sun yana karanta wannan Allah zai mai magani kuma Allah zai kiyaye shi akwai hasbunallahu wa ni'mal wakeel idan mutum yawa ya sahiya ya karanta ta su 41 insha Allah duk wani abin da zai taso mai Allah zai kawo da sauki akwai istighfari astaghfirullah akwai la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin akwai karshen suratul mu'minun afa hasibtum karanta musu ita duka afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو العزيز الحكيم أبدا يتزغو أكام ونن شوى كودوسي ya kai ga kasa kana karanta wannan aya kana son ya gurbusa Allah zai gurbusa shi balle wani abin da ka zakkuwa Allah zai kore shi haka nan idan ka karanta da ya a tawili tafsirin Sheikh Abdullah bin Fudoy yace idan mutum ya karanta wannan aya so biyar rabbana wa atina ma wa atana ala rusulika ba shi ya karanta Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad Sheikhana Abdullah ibn Fudu abin da yace duk abin da kake nema ga Allah ka karanta wannan su biya karoki Allah Allah na baka duka akwai azkar da yawa wannan suka shahi tsari duk wanda sahiya ta waye ya karanta ayatul kursi ya karanta shahidallahu la ilaha annahu la ilaha illa شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم يكرنت كما يكرنت قل اللهم
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. يا كرنت سورة أنزلنا إنا أنزلناه. بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. تودنن يا كرنتا وصلنا يا كرنتا سورة الإخلاص قل هو الله يا كرنتا قل أعوذ برب الفلق قل أعوذ برب الناس إن يكرنت وأن غسوني وأن سونك شاي أذكار لشاي قرآن أقول سونك شاي هذا السمع زون الله صلى الله عليه وسلم وأن غ الله ياي القولي النبي محمد صلى الله عليه وسلم هذا ما لم سونا سوني بياني أكن الله زي كياي دوان دني مكياي وربانجدي دوانا سبب دهكا من هذا أبو بوان ده كمات مسخرني أما دوكا abinda abbabba ga wannan yaqini tasdiki gasgastawa duk wadanga in ka karanta su amma zuciyarka na rawa to Allah bai amsa Allah shi mana gudu saboda haka musulmina da maganun nuka suna da abubuwan da azkaru gare su na tsari ga duk abin da taso musu yadda wannan abin ya waya duniyar musulmi to ya kamata musulmi kashi sakaci daga cikin waɗannan da aka ambata kamar ita ayatul kursi da shahidallahu da qulillahumma duk waɗanga a gama da inna anzalnahu din da aka karanta da qul huwallahu din nan da ma'uzatayn in mutum ya karanta su ko wani shari'anka shirya mai zai tsallaka balle abin da ya taso mai Allah shi mana gudunmu na'am.